Adam A Zango zo mana. Da kai nake na ce zo. Dago kafa mana faka-faka. Yawwa Adam A Zango an ce wai ka iya rawa. Ok ka iya kenan. To ina so ka mun rawa ta gani ta faɗa. Gaskiya ne Adam A Zango wannan rawar taka ta yi, amma wai an ce wai ai hustlizing ka iya, ko za ka iya gwada mun? Ina da faɗi har da tutiya ganin ki Adama da. Gaskiya ne Adam A Zango wai slizing din ma ka iya, to ina zuwa ka ɗan ƙara gwada mun rawa ta gani ta faɗa saboda masoyanka. Adam A Zango wannan rawan ma ta yi, ka ɗan sake gwada mun wata muga, an ce ai ka iya kala-kala, ka mun wacce ba kai ba. Masu kallo da sauraron mu kun ga yadda Prince A Zango ya rawa ta gani ta faɗa, wai da gaske ne Adam A Zango ya iya rawa ko kuma a'a bai iya ba? Ku sa mana a comment section. Kafin wannan lokacin idan wannan ne farkon shigowarka, kar ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Masarauta TV ta ku ce. Mun gode.